Nasiru ne ango, mummuna fa amaryarsa. Sun yi auren soyayya. Abin fano su ɗan Umar. Auren sunna. Auren sunna. Yallaɓai sauri na Ina zaka je kake ta sauri? Yallaɓai ba dole ne sauri ba. Yallaɓai yanzu duk wannan biki da sanarwa da ake ta tayi a gidan rediyo jama'a kuma kowa labarin bikin nan yake ba ku da labari da za a yi. Yallaɓai ana ta sanarwa kuwa a gidan rediyo. Wani irin biki ne da yake ta kuma. Yallaɓai bikin Abdul Nasir Umaru mai nasara fa za a yi da amaryarsa mummuna Abubakar Sharfo. Yallaɓai Shi ne wanda muke taji a rediyo ba. Mun ji ai bikin. shi ne. Mun ji shi. Ya ai ne tun farko. Ai da mun san da daga maka hannu yayi mutum alakiyaye. Da mun san da daga maka hannu yayi mutum alakiyaye. Ba an ji ma alakiyaye. Yallaɓai wai kuna nufin kuma wannan inda gudu sababbi amma mu ba shi ya tafi ko ya sauri a halarci wannan maza ya halarci bikin. amma yallaɓai me yasa kuka bani kuɗin nan ko kuma kun san su ne? Ku za ka rena yallaɓai ka ce kuma kun san shi. Allah sarki yallaɓai. Allah sarki yallaɓai. Na gode. Ina gaya ma ina baka labari ya kamata mu hanzarta mu gaggauta mu subunta mu sabada mu hanzarta mu tashi mu tafi gaggawa ai dole ma ka ji wai wannan bikin na Abdul Nasir ya kamata amma nan tashi mun na abu ai dole mu kai ai na tun daga zaka ma za a sharrufo namun raƙuma ne ai dole ba kowa ina gaya ma tashi mu zuba Mummuna yau wuta zan ma amarya. Auren sunna. Abdul Nasir ne ango.